Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin NGT Interview TV. Kamar yadda kuke gani muna tare da babban bakonmu na musamman wato Ismail Muhammad Audu, mataimakin ciyaman na haƙan ma'adanai na ƙasa na jihar Yobe baki ɗaya, wato Ɗawisu Sarkin Adon Bauza. Mai girma Vice Chairman, assalamu alaikum. Barka da zuwa. Barka dai. Muna so kafin mu shiga cikin tattaunawar kai tsaye, mai girma mataimakin ciyaman ya gabatar mana da kansa tare da mu da masu kallo baki ɗaya. So, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokacin da kuma wannan ranar da Allah ya ba mu ikon halartar wannan gayyatar taku. Gayyata ne ya zo kan gaba. Na'am. Wadda ya kamata a san matakin da muke ciki. Wannan gaskiya ne. Yau mun cika shekara 2 daidai akan wannan kujerar namu. Masha Allah. Wani ci gaba muka kawo, sannan wanne ne muke ƙara samu, sannan wani ci baya muka samu. Ka san akwai ci gaba akwai ci baya. Wannan gaskiya ne, akwai ci gaba da ci baya. To kamar yadda aka sani, ni sunana Ismail Muhammad Audu. Ni ɗan jihar Yobe ne, haifaffen Gulani. Na'am. Ina Bumsa Ward. Nan aka haife ni. Na'am. Nan ne masarautarmu, da ita kuma nake takama da ita nake yi. Masha Allah, kana da alaka da masarauta kenan na garin Busan ko Kutuskum za mu ce? Kutuskum kan uwa ce. Wannan gaskiya ne. Musamman shi mai martaba sarakuna, mai martaba sarkin Fika. Na'am. Uba ne ga kowa a wannan jiha. Wannan gaskiya ne. Sannan sakatare ne na ƙasa na sarakuna, sannan chairman ne na sarakuna na jihar Yobe. Masha Allah. Wanda ya zama wajibi ne, uba ne ga sauran ma, ba ma al'umma, har sarakuna ma uba ne a gare su. Masha Allah. To masu kallo kun ji takaitaccen bayani da kuma sanin wanda muke tare da shi wato Ismail Muhammad Audu. Za mu faɗa cikin tambayoyinmu kai tsaye. Malam Ismail, da farko dai muna so mu fara da jin haƙiƙanin matsayinka na Vice Chairman a ɓangaren ma'adanai a jihar Yobe. To, haƙiƙa ni ne State Vice Chairman na haƙan ma'adinai na jihar Yobe. Na'am. Sannan kuma shi chairman ɗina shine Ɗanjuma Barde Fika. Na'am. Wadda adalin shugaba ne, sannan mai tausayi. Na'am. Wadda kuma yana da gogewa akan haƙan ma'adinai. Masha Allah. Don ya kai shekara 35. Na'am. Yana harkar ma'adinai. Masha Allah. Gwaran ni a sama ne ka shiga na shigo ta. harkar. Masha Allah. Shugabanci ne kawai da Allah ya bani. Wannan gaskiya ne. To masha Allah. Vice Chairman, wane irin ma'adanai jihar Yobe ta fi mallaka, kuma me muhimmancin su musamman ga tattalin arzikin jihar? Magana ta gaskiya, akwai watannin baya kaɗan. Na'am. Duk wanda yake kallon NTA ya ga jawabin da Al-Mustapha ya yi. Na'am. Ma'adinin ƙasar nan, idan an ce ma'adinin ƙasar duka yana arewa. Yana arewa. Arewan ma Na'am. yana Northeast. Northeast. Northeast ma yana jihar Yobe. Masha Allah. Muna da abubuwa ma'adinai masu ɗumbin yawa, wadda zai canja tattalin arzikin jihar. Zai canja tattalin arzikin jihar. Amma kuma matsalan da ake samu, Na'am. ita al'umma da dama, manyan 'yan kasuwa ba su yadda da haƙan ma'adinai ba. Sun bar wa gwamnatin jiha
su kawo investors nasu daga kasashen waje ta yi kayanta sai kenan. kayanta. To kana ga gwamnatin ne ta hana 'yan kasuwa damar shiga ko kuma su ne ba su fahimci abin ba, ba su da ra'ayin shiga? Su ne wasu fahimci abin ba. Su ne ba su fahimci abin ba. Wato ba za ka sai an zub da ruwa sana taka da shi. Wannan gaskiya. Ita haƙar ma'adinai wani abu ne wanda yake tare da sarƙaƙiya iri-iri. Na'am. Idan baka da gogewa da fahimta a kansa ba lalle ka iya sa ba. Na'am. Ba kamar noma ko kiwo bane. Abu ne wanda yake ƙasa. Abu ne wanda yake ƙasa. Sai ka kashe ɗumbin kuɗi kafin ka iso sa. Na'am. Ba mamaki ka iso sa kuma ya zama ba shi ba. Ko ba wannan quality da ake so ba. Wannan gaskiya. Ka kashe kuɗi masu ɗumbin yawa zuwa haƙanta ya zama ma ba shi ba. Amma alhamdulillahi gwamnatin jihar Yobe ta kawo machines, abubuwa na technology wanda ake kallo za a san cewa wannan abun nisansa kaza ne, yawansa kaza ne, za a kai shekaru kaza ana haƙansa. Kuma an san wanne abunan ne ake so a samu. Na'am, ana ganewa tun gaba. Kaga wannan ci gaba ne sosai ma sosai ga jiha. Wannan gaskiya ne. Sannan kaman kwanan nan mai girma gwamnan jihar Yobe, His Excellency Mai Mala Buni, ya buɗe sabon ministry na mine. Wadda a yanzu alhamdulillahi har an kawo kayayyakin aiki. An fara daga ɓangaren Fulani. Yanzu ma akwai irin su copper, akwai irin su lithium. Akwai irin su quartz, abubuwa da iri-iri wadda yanzu ma an fara haƙanta. Masha Allah. Amma mu abin da muke so, muna kira ga 'yan kasuwa kada tunaninsa ya ƙare akan ƙera tirela. Kazan kan jihar Yobe yanzu wayewarsa ya ƙare akan tirela. Daga Fortescue, Damaturu, duk ma noma ai abu ne mai kyau. Noma ma is a mining. Noma is a mining. Saboda abu ne wanda a ƙasa zaka binne ka same shi. Wannan ma ci gaba ne, amma muna so mutane su ɗauki dukiyansu su zuba su yi investors a harkar ma'adini. To amma baka ganin kamar akwai buƙatar a ilmantar da su san abin gabanin faɗawa cikinsa? Misali yanzu mutum da yake kasuwa irin kamar trailer yau da kullum, kai tsaye a ce masa ya je shi ya sa kuɗinsa domin ya yi haƙan ma'adanai, nake ga kamar abu ne wanda zai ji ɗan ɗari haka, lura da bai san abin ya yake. Shi harkar ma'adinai abu ne a fili yake. Akwai ministry, akwai ka'idodin da ake bi. Akwai ka'idoji da ake bi. Sannan har ka mallaki guri ka haƙi ma'adinai. Haƙan ma'adinai ya bai wa mutum dama a duk faɗin Najeriya za ka je kowane jiha kana da iko ka bi ka'idodi a ba. Ma'adinai ba yana nufi idan jiha ne take da ma'adinai ba wai na jihan bane, na ƙasa ne baki. Na ƙasa ne baki ɗaya. Shine ake cewa lasin. Akwai ka'idodin da zaka bi ka je ka yanki coordinate, ka je ka duba wannan gurin ba filin mutum, ka je ka samu sarki a baka concept, ka je kai processing na lasin. Akwai mining officer a kowane jiha a Najeriya. Wanda mu kuma shugabanni mu za mu yarda cewa kai wannan mutumin kirki ne, ba mutumin banza bane, mun san ka za mu iya maka jagoranci cewa baka wannan lasin ɗin kai haƙan ma'adinai. Yadda idan abubuwa ya faru da mutane mu a sauran jihohi za mu bi kadunsu. To su ma idan abu ya faru da su a nan, haka sauran shugabanni za su zo su mana magana domin su ma mu bi musu kadu. Akwai fahimtar juna tsakanin mu da sauran jihohin Najeriya. Akwai fahimtar juna. Shine aka baiwa dama me ake cewa royalty? Royalty da ake sawa federal government yana zuwa kowane grant na jiha. To idan an ce ana mallaka wa jiha ma'adinai, da man fetur su ne Delta nasu ne kadai ke. Wannan gaskiya ne.
Ko gane ba? Wannan gaskiya To don haka ma'adinai na ƙasa ne baki ɗaya. Amma jiha tana da kasonta idan an haƙa. National body tana da kasonta idan an haƙa. Masha Allah. To shin ta yaya kuke tabbatar da cewa ma'adanai ba su hallaka muhalli ko rayuwar jama'a ba? Yanzu misali, wuraren da ake yawan haƙan ma'adanai akan samu gurɓacewar ruwa, iska, ta yadda haka suna haifar da cututtuka da dama. Wane mataki kuke da shi ko kuma wani tsari don magance wannan matsalar ga al'umma? Ƙwarai da gaske akwai hanyoyin da muke bi, akwai waɗansu kayan aiki, leburori da suke gudanar da haƙan ma'adinai. Wadda kuma kullum muna sa musu ido, muna gaya musu ƙa'idodin da za a bi a haƙa. Yanzu kamar gypsy, ai damuna ya zo. Kuma ba wai ana yin shi bane da mashin. Ana yin sa ne da diga, irin da hannu, leburori da ƙarfin suke haƙa, suke shiga cikin ƙasa. Wani ana tafiya wajen taku 200 zuwa 300 kafin a iso ɗaya rami mai shi yana tafiya ƙasa. Amma idan damuna yayi, saboda ƙasa yana nauyi, yana iya faɗawa ƙasa kan mutum. To idan damuna yayi muna iya rufe haƙan gypsy. Kaga wannan idan mu ba mu fahimtar da su ba, su yanayi na talauci da kunci da ake ciki, su bai dame su ba domin su. Wannan gaskiya ne. To amma muna sa ƙa'idodi da yadda za su haƙe ta, sannan akwai abubuwan da suke sawa a kansu. Akwai ambulok, akwai takalmi, abunda dai duk wanda dai zai kare su, muna iya ƙoƙari. Sannan idan gonanka ne, ana bin ƙa'idodi a lokacin da za a bai wa mutum ya haƙi wannan gypsy. Duk ƙa'idodin da aka san ake bi ana bin sa. Duk da ba wai ba za a iya samun matsala ba, matsaloli ana samu. Amma ana ƙoƙari. Muna ƙoƙari mu a matsayin mu na shugabanni, muna kiyaye, muna sa su a kiyaye. Masha Allah. To me yake yawan haifar da rikici musamman a guraren da suke da ma'adanai na ƙasa? Wato rikici abin da yake haifarwa babba a cikin ƙasar nan, muna da ma'adinai masu tsada. Wadda idan da ƙasashen duniya za su bar mu, babu wani ɗan Najeriya da zai zauna da talauci. Amma idan ka duba, ƙasashe ne sun hana mu Najeriya ta ci gaba saboda ɗumbin ma'adinai da Allah ya hore mana. Idan na iya tona maka waɗansu abubuwan ma'adinai da muke da shi kamar jihar Yobe, ba za mu saurari sai wai grant namu na national body ya zo sannan a biya mutane albashi. Kana kamar cewa wasu ƙasashe ne suka hana, yaya kake so ka fahimtar da mu cewar ƙasa dai ta guje aka ce Nijeriya, kuma Yobe tana Nijeriya, ta yaya wasu ƙasashe suke dakusar da haƙon ƙasashen mu? Wato akwai bayanan da idan na yi shi na shiga wani tsari. Ka shiga wani tsari. Amma ɗan jarida za ka sani na faɗi maganar da zai zama laifi. Ba zan saka maganar da zai zama laifi bane ba. Wataƙila mutane suna so su fuskanta tunda aka yi maganan wata ƙasa na iya dakusar da mu abin da yake a ƙasar mu, ta yaya hakan yake? Ai ɗan jarida ba sai na gaya ma wani magana ba. Wannan gaskiya. Kai ma ka sani, ni ma na sani. Ƙasashen duniya ne suke zuwa su haddasa mana rikici domin mu gagara tsayuwa da kanmu. Masha Allah. Amma alhamdulillahi Allah ya ba mu waɗansu jajirtattun shugabanni, wadda kuma ba za ka ce duka bane, akwai wasu, amma mu alhamdulillahi namu na jihar Yobe yana matuƙar ƙoƙari, sannan muna addu'a Allah ƙara kawo mana shugabanni na gari irinsu. Amin ya Allah. To mai girma Bayis, yanzu misali a ce a matsayinka da kake na Bayis Chairman, wani irin shawara kake da shi ga matasa, musamman ma ga al'umma baki ɗaya na jihar Yobe dangane da harkar ma'adanai? Ɗan jarida, ai haƙan ma'adanai na matasa ne. Na'am. Ni ma samartaka na ne ya ɗauka ka bani wannan Bayis Chairman. Masha Allah. Ma'adinai dottijo ya isa ya taka ya je jeji ya yi tafiya kilomita 20? Ba zai yiwu ba. Kar ka gani da babban gari fa, ina tafiya kilomita 20 a cikin jeji da kafa. Na'am. Idan ka hau wani dutse ka dawo, idan ka kwanta bacci ba ka tashi ba sai karfe. Da gaskiya ya yi aiki sosai. To shine dole ne
haƙan ma'adinai na matasa. Na matasa ne. Bai kamata matashi ma ya tsaya yana maula ba. Wannan gaskiya ne. Lokaci ya ƙure da matashi zai tsaya ya je yana maula. Wannan gaskiya ne. Allah ya ba mu ma'adinan da wallahi kaji na ce ma wallahi Na'am. idan mutum ya dukufa da ke arziki nufi ne na Allah. Wannan gaskiya ne, arziki. Ko ba ka bane? Duk kokarin neman ka idan Allah bai ma ba wanda ya sai maka. Wannan gaskiya ne. Duk kokarin ka domin ka samu shugabanci idan Allah bai yi maka ba yadda zaka yi. Wannan gaskiya ne. Ko ba ka bane? Wannan haka yake. Shugabannin mu na yanzu idan ka kalle su, na'am, kowa san su suwaye. Masha Allah. Wannan gaskiya ne, tabbas kowa ya sani. Kowa sani. Kowa ya sani. Amma lokaci daya Allah ya ba su kuma ba su kyamaci mutane ba. Wannan gaskiya ne. Ni na gaya ma wannan maganan ba ƙarya na ma ba. Idan yau kai ido biyu da gwamna, to kai ma ka fita talauci. Mutum ne ba marowaci ba, amma na ƙasansa marowata ne. Su suke jagula gwamnati. Ba a mugun sarki aka ce sai mugun babare. To don haka matasa ne ina kiransu da su watsar da bangan siyasa. Su zo su na imani da Allah za mu haɗa kai da su mu taimake su. Muna barin wasu ƴan waje ma suke zuwa suna haƙan ma'adinai, balle kai da ɗan cikin jihan, kai ɗan cikin gidan naka ne, kai ne da masarautar, kai ne da ma'adinin. Me yasa ba za ka zo a baka guri ka bi ƙa'idodi ka haƙe ta ba, ka je ka taimaki ƴan uwanka da iyalanka idan gwamnati ta zo lokacin zaɓe ku zaɓi adalci ba sai an ji ana baka naira 5 naira 10 ka ji ana canja maka ra'ayi ba. Wannan gaskiya ne. Wannan tabbas haka yake. To don haka ni fusata na akan matasa su zo mu haɗa kai, za mu gaya musu ƙa'idodin da za a bi. Na'am. Mu kuma state chairman namu Dan Juma Barde Fika da shi mai martaba sarkin Fika grand patron namu na ma'adini suna kira ga matasa da oga kwata-kwata mai girma jihar Yobe suna kira ga matasa a zo a haɗa kai. Na'am. A zo a haɗa kai. A zo a haɗa kai. Na'am. Sannan musamman ne wannan mai girma gwamnatin jihar Yobe yadda ya kalli kukan al'ummar Gulani, musamman Gumsa da aka bamu wannan hakimin adalin mutum Yarima Audu, yana ƙara tabbatar musu cewa wallahi sai Gulani an ga canji. Masha Allah. Kuma yana kiransu da su zo mu haɗa kai. Na'am. Domin a gudu tare a tsira tare. Masha Allah. Sannan kuma haƙan ma'adinai yanzu ne ma za mu bunƙasa ta a gudan local government. Masha Allah. Da jihar Yobe baki ɗaya. Masha Allah. To masu kallo dududu a nan za mu takaice zaman namu tare da Muhammad Ismail Audu. Kun ji shawarinsa musamman ga mu matasa, ya kamata mu watsar da bangan siyasa, muna da aiki da ya kamata mu zo mu yi da ƙarfinmu da lafiyarmu. Masu kallo mu sake kasancewa da ku a cikin zaman namu na gaba. Wassalamu alaikum.